godiya ta tabbata ga Allah wanda halitta ta sace kuma zaɓa daga cikin halitta, wannan aikinsa ne. Duk wanda Allah ya zaɓa ba wanda ya isa ya tambayi Allah dan me yasa. Allah ta'ala yake cewa ubangijinka shine wanda yake halitta kuma shi yake zaɓar wanda ya ga dama daga cikin halitta. Ya ƙara cewa Allah shi ke zaɓan 'yan aike daga cikin mala'iku, hakanan kuma ya zaɓi 'yan aike daga cikin mutane. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata bisa fiyayyen halittu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zaɓaɓɓe, tacecce, amintaccen Allah, wanda Allah ya ba da shi a matsayin kyauta zuwa ga mutane, ya aiko shi zuwa ga mutane kamar yadda Imam Shafi'i Allah ya ji kansa da rahama ya faɗa a cikin littafinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa haƙiƙa ni annabi ne ba ƙarya bane, kuma ni ne ɗan Abdul Muttalib. Ya ƙara cewa ni ne shugaban 'ya'yan annabi Adam gabaki ɗayansu, ba alfahari nake ba, sallallahu alaihi wasallam. Tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi da shi da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar alƙiyama. Bayan haka 'yan uwa, hakika Allah ta'ala ya riƙe alƙawari, ya ƙulla alƙawari da annabawa da suka gabata kan cewa yayin da na turo wani annabi, yana nufin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za ku taimake shi, za ku yi imani da shi ku taimake shi, kun riƙe alƙawari akan haka? Annabawa suka ce da Allah sun riƙe alƙawari akan haka. Ku fahimta? Allah ta'ala yake cewa to ku shaida, ni ma haƙiƙa ina cikin masu shaidawa tattare da ku. Allah shi tun kafin ya turo manzo Allah sallallahu, dukkan wani annabi da ya turo sai ya bijiran masa da cewa idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, za ka yi imani da shi kuma za ka taimake shi. Haka nan Allah ta'ala, al'ummatai da suka gabata, babu wata al'umma face sai Allah ta'ala a cikin littafin da ya turo musu ya riƙe alƙawari ga tattare da su cewa idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana suna da rai, za su yi imani kuma za su taimaka masa. Annabi Isa sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin bisharar da ya ma Yahuda, ya ce kuma ina muku bishara ga annabi da zai biyo bayana wanda sunansa Ahmad, yana nufin annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, sai suka ce sihiri ne da yake mabayyani a fili. A'udhu billah. Kaga hasada ta hana su yin imani da annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka babu mamaki bane a yau dan kaga an samu wani kazami wanda ya cika da datti yana sukan annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafiran baya sun yi basu kai labari ba. Yanzu da sunansu da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani suna ne yawanzu? Wani suna ne yawanzu? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina wanda suka soke shi ba dan tarihi yana karanta su a matsayin waɗanda la'ana ke bin su ba, da ba za a san an yi su ba ma. Amma duk inda ka je sai ka ji lada yana ashhadu anna muhammadan rasulullah. Allah ya dawwamar da sunansa. Duk hasadar mai hasada sai dai ya haƙura ya mutu da baƙin cikinsa. Allah ya riga yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga ambatansa. Shi yasa idan ka bi shi, ka riƙi sunnarsa, sai ka samu ɗaukaka albarkacinsa da alfarmarsa sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, za mu ƙara waiwayar rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam a dunkule a ɗan wannan taƙaitaccen lokacin. Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah ya nuna cewa wannan bawan Allah fa na musamman ne, da aka tashi haihuwarsa sai aka haife shi a matsayin maraya tun yana cikin mahaifinsa ya rasu sallallahu alaihi wasallam. Mahaifiyarsa ita ta kula da shi har ya kai shekara 6. Daga nan kuma Allah ya ɗauke rayuwar mahaifiyarsa, ya koma hannun kakansa Abdul Muttalib, ya ci gaba da kula da shi. Bai ɗau tsawon lokaci a hannunsa ba,
Allah ya ɗauke rayuwar kakansa sai ya koma hannun baffansa Abu Talib. Haka aka yi ta turzawa da wahalar rayuwa har lokacin da ya kai shekara 40. Allah ya turo shi da wani al'amari mai girman gaske, da wani haske da ya haska duniya, da saƙo da ya kasance shiriya ga dukkan wanda ya bi wannan saƙon, sallallahu alaihi wasallam. A dalilin haka Allah da ya turo shi da wannan saƙon, Allah ya turo shi da saƙon a matsayin gata ga ɗan adam, ya fitar da mutane daga dufai na jahilci, da dufai na zalunci, da dufai na munanan ɗabi'u da halaye zuwa ga haske na imani, zuwa ga tafarki madaidaici katartacce. A dalilin haka aka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam hasada da ya haɗu da ita, ya haɗu da hasada daga wurin makusantansa wacce ta fi muni sama da hasadar da ya haɗu da ita daga na nesa. Saboda me? Allah ya kimtsa zuciyarsa, ya raini zuciyarsa wurin tahammul, haƙuri da jurewa ƙalubale da zai fuskanta a gaba, sallallahu alaihi wasallam. Ya kai mai da'awa, abin da kake fuskanta na matsaloli da shatalewa da ƙoƙarin ƙazafi da ɓata suna da ƙoƙarin sai an rusa da'awa, ka yi haƙuri. Haka tafarkin yake, yi haƙuri har sai an kai gaci, sallallahu alaihi wasallam. Har Allah da kansa ya ce haƙiƙa mun ɗauke maka, mun tare maka izgilancin masu izgilanci a gare ka, sallallahu alaihi wasallam. Annabi Allah ta'ala ya mai da martani ga kafirai a dunkulansu, haka kuma Allah ya bi su ɗaya bayan ɗaya yana mai da martani a kansu, dukkan wanda ya soki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya fara da baffan annabi sallallahu alaihi wasallam, yaya ga mahaifinsa ko ƙani ga mahaifinsa, shine Abu Lahab. Allah ya saukar da sura ta tsinuwa a kansa da shi da matarsa. Allah ya ce hannayen Abu Lahab sun halaka, abin da ya tara ya tsorurta ba za su yi masa amfani ba. Allah ya ce kuma wuta ce zai shige ta ma'abociya harshe. Kaga wannan ya nuna ma ƙalubalen da annabi sallallahu alaihi wasallam ya gamu da shi hatta daga wurin baffansa. Akan me? Saboda ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sai kai tunanin kai da ka faɗi wannan kalmar za ka zauna lafiya? Allah ta'ala ya mai da raddi kan Al-Walid ibn al-Mughira da ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ai ɗansa ya rasu, saboda haka abtar ne. Mene ma'ana abtar? Bai da baya, mai yankakken baya ne, in ya riga ya rasu shikenan al'amura sun ƙare. Sai Allah ya saukar da inna a'tainaka al-kautsar, ma'ana lahira ga abin da muka baka, bacin ɗaukakar da muka baka a nan duniya. Kuma mai zunɗanka, mai aibata ka shine al-abtar, mai yankakken baya, wanda ƙarshen al'amarinsa zai damalmale, ba zai samu ɗorewa ba. Allah ta'ala ya mai da raddi ga Abu Jahal, shi ma ɗan uwa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya ce idan Muhammad ya kuskure ya zo ya ce zai yi sallar da yake a Ka'aba, sai na taka wuyarsa. Allah ta'ala ya saukar da ayoyi a cikin suratul Alaq. Ƙarshe Allah ta'ala ya ce kalla la in lam yanta, idan bai daina ba fa, bai shiga taitayinsa ba, Allah ya ce la nasfa'an bin nasiya, za mu kama shi ta makwarkwadarsa. Allah ya ce nasiyatin kazibatin khati'a, makwarkwada mai cike da zunubi kuma makaryaciya. Ba yana alfahari ba, yana tunƙaho cewa shi zai iya tara jama'a su zo su yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam kwaf ɗaya. Sai Allah ya ce falyada unadiya, ya je kira duk wanda zai kira. Allah ya ce sanada uzzabaniya, za mu kira zabaniyawa. Wane ne ya ce? Ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya ce ba, me zabaniyawa ne ya ce za mu kira zabaniyawa. Kuma da yayi billahi al'azim la ilaha illa huwa, sai mala'ikun nan zabaniya sun zo sun kama shi. Allah ba zai alƙawari ba ya saba. Da haka dan an samu wani bagidaje jahili, jikan birrai da aladai, yana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zagin me zai wa annabi? Ba zai rage shi da komai ba, ba zai rage masa mabiya ba,
ba shi zai zama dalilin da za a daina faɗin ashhadu anna muhammadan rasulullah ba. Idan baka yi imani da shi ba, daga rayuwar ma Allah zai kuntata ma rayuwar, mutuwa ta zo ta yi kunci, ka shiga kabari ka gamu da kunci, a tashi wuta shedan yayi ma gwalo, Allah ya danna ka a hawiya. Asarar gawa take ga mai zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Allah ta'ala ya riga ya gama masa, cika masa dukkanin alkhairi sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya ce da Quraishawa lokacin da suka yi masa hasada, suka ce wai dan me yasa manzancin nan ba za a duba wani babba dan manya a cikin wannan alƙaryan guda biyu a zaɓa ba, sai a turo Muhammad. Sai Allah ta'ala yake cewa su suke me raba rahamar ubangijinka. Allah ya ce hatta abincin da suke ci suke rayuwa mu muke raba musu a tsakaninsu. Ashe hasada ce. In ka ji ana sukan manzon Allah sallallahu alaihi hasada ce. Ita ko hasada malamai suka ce daga cikin babu ciwo mafi adalci irin hasada. Babu ciwo mafi adalci irin hasada. Kafin hasada ta je ta kai ga wanda ake mai yi ma hasada, sai ta gama nukurkusa mai yin hasada, sai ta gama da shi, sannan in za ta yi tasiri a kansa. Ko ba komai, mahasadi da zarar ya ji an kama sunan wanda yake wa hasada, sai jiransa ya ɓaci. Zai ka tambaye likitoci, masana lafiyar zuciya, daga cikin abin da ke kawo saurin tsufa akwai damuwa. Ya ɗan uwa, a ce ana faɗin ashhadu anna muhammadar rasulullah, wani kuma zuciyarsa tana damuwa, a'udhu billah, ai ya gamu da azaba. Wannan shine faɗin Allah ta'ala, za a raya shi hayatan banka, rayuwa mai kunci. Allah ka kiyashe mu. Ba annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ko wani ne kake hasada ga shi, kana jin me irin sunansa sai zuciyarka ta buga, a'udhu billah. Allah ka tsare mu daga ciwon hasada. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa shin am yahsuduna nas, annas anan manzo Allah sallallahu ake nufi. Shin suna yi wa mutane hasada ne? Manzo Allah sallallahu suke wa hasada ne akan manzancin nan da Allah ya bashi? Allah ta'ala ya faɗa kuma ga me? Yahudawa am yahsuduna nas ala ma atahumullahu min fadli. Lokacin da suka me bijire, suka kibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah, hakika Allah ta'ala ya yi raddi ga dukkanin wanda zai zo ma a nan gaba da zai soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce inna kafainakal mustahzi'in, wallahi mun ɗauke maka, mun wadatar maka, mun tare maka izgilancin mai izgilanci. Duk wanda yawa manzon Allah sallallahu alaihi izgilanci, ko babu sauran al'umman musulmai da suke rayuwa, ka kyale shi, Allah zai maganinsa. Allah zai maganinsa. Ya ƴan uwa, annabi sallallahu alaihi wasallam an cutar da shi, an yi gaba da shi, an azabtar da shi da dukkanin mu'minai da suke tare da shi. Saboda haka Allah ya umarce shi ya hijira ya koma Madina, saboda ya samu sauki da shi da waɗanda suke tare da shi. Aka koma Madina, aka samu cika addini da sauran shari'o'i da hukunce-hukunce. A nan ma fa bai huta ba sallallahu alaihi wasallam, sai cutar wata dawo cikin gida. Munafikai suka cutar da shi a kansa, har suka tuhumi iyalansa da shimfiɗarsa mafi tsarki. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Hatta kai an haɗa kai an sa masa guba sallallahu alaihi wasallam. Amma wa ya'ba Allahu illa an yutimma nura walau karihal kafirun. Allah ya ki sai ya cika haskensa ko da kafirai sun ki. Ya ku ƴan uwa, mu ji tsoron Allah, mu waiwayi haƙoƙin manzo Allah sallallahu da suke a kanmu. Ba a karanta tarihinsa kawai a wuce ba, ba a ji wani yayi mai ya aibanta shi ya zage shi a wuce. A annabi sallallahu yana da haƙoƙi a kanmu. Daga cikin haƙoƙi, shin muna bin kadin mutuncin manzo Allah sallallahu in an taɓa, ko kuma daga mun yi hayaniya a social media shikenan abin ya wuce? Wannan ya zama dalilin wane yayi, wane ya maimaita, wane yayi, wane ya maimaita. Da ana haƙurin jure bibiyar haƙƙinsa yadda muke haƙurin bibiyar haƙoƙinmu a kotuna, da al'amarin ya zama tarihi, da an samu ƙarancin masu taɓa mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai mu dawo mu waiwayi kanmu ƴan uwa, mu ga haƙoƙin annabi sallallahu alaihi wasallam a gurguje.
daga cikin haƙoƙinsa sallallahu alaihi wasallam, mu so shi sama da yanda muke son iyayenmu, ƴaƴanmu, kawunanmu, dukiyoyinmu da duk sauran mutane. Daga cikin alamar son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu masa da'a cikin duk abin da ya mana umarni, mu gaskata shi cikin duk labarin da ya bayar, sannan mu nisanci abin da ya hana ya tsawatar akai. Daga cikin alamar soyayya annabi sallallahu alaihi wasallam, kada mu bautata ma Allah sai yanda ya ce ga yanda za mu bautata ma Allah. Daga cikin alamar soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, rike kankame shari'arsa da shiryarsa da sunnarsa sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin alamar soyayyarsa sallallahu alaihi wasallam, kada muke daga sauti idan an ambaci sunansa. Idan ana karanta hadisansa kada mu daga sauti. Daga sauti yayin da ake karatun hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam alama ce ta rashin ladabi. Dalili ne da zai jawo ayyukan mutum su rushe, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a cikin suratul Hujurat. Daga cikin alamar soyayyar annabi sallallahu alaihi wasallam yawaita masa salati da taslimi, musamman a wannan yini na Juma'a. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna tawassuli da wannan huɗuba da muka yi a wannan lokaci mai tsada, ubangiji abubuwan da ke damun wannan ƙasa Allah